uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan kun yi lafiya. Ku kasance da ni T-Smart Teach akan yadda za mu ƙara kawo muku wani bidiyon da za ku mora da ku da abokanan ciki wannan bidiyo mining. Da farko za ka shiga Google Chrome, kai tsaye nawa yana kai kenan, ga shi nan videomine. Daga nan ga shi za ka yi setting akan ga shi nan video mining. Nawa ga shi ya buɗe haka, ana ta maka talla za ka yi cancel to login tunda already ina da account. Za ka jira sabon ta buɗe. Kamar yadda kuke gani 'yan uwa, nan shine home screen na kan video mining. To ta yaya za ka yi rijista da shi video mining? Nan ga shi BM technology, video mining technology. Da fari dai za ka taɓa nan wannan dash guda uku nan gefe kenan, bayan ka danna su zai buɗe maka kamar haka. To kai sabon wanda za ka yi rijista, ga shi nan za ka shiga ka sa rijista. Ok, to bayan ka danna za ka jira ya ɗan yi loading. Yawwa, a daidai wannan lokaci ka shiga rijista, ga shi ya buɗe. To a bayanan su da suka baka an ce nan welcome to video mining, nan sunanka. Ka sa sunanka a nan, gidan farko first name, sai last name, sunanka, sai sunan last name ɗinka, sunan mahaifi. Nan kuma username da za ka ringa amfani da shi na shiga koyaushe idan za ka yi sign in. Sai nan ka ƙirƙiri password ɗinka, strong password. Sai nan ka sa Gmail ɗinka, nan ƙasa phone number. To daman akwai ƙarin bayani daga nan gurin kenan, nan gurin MLM ko kuma team. To a daidai gurin nan da kuke gani nan kenan, dole za ka zaɓi wanne code za ka siya ka ciki. To nan idan ka tashi rijista za ka sa MLM team. Idan kai kaɗai za ka yi kamar yadda nake muku bayani, a nan sai ka yi ciki single affiliate kenan. Skill kuma za ka danna sai ka zaɓi wane videos kake buƙatar za ka ringa kalla. Za ka iya cike forex trading, za ka iya cire organic, za ka cike copywriting, za ka iya cike graphics, ga mini importation, ga web development. To amma dai abin da aka fi cikewa shine tips. Tips ɗin nan shi aka fi cikewa. Tips on WhatsApp TV ko kuma ka cike crypto class, wannan kenan. To bayan ka cike ka yi selecting, bara mu ɗau ɗaya crypto class. Nan kuma suna bara mu sa Tahir, last name Tahir, sai username. To username bara mu sa T-Smart Teach. To dama already ga password ka sa nan, sai ka sa Gmail ɗinka, sai mu sa T-Smart. To mun sa Gmail, sai number waya. Sai number waya.
sai shi kan affiliate nan kenan za ka gan shi a MLM za ka gan shi team, sai ka danna ka sa shi single. Shi kuma nan gurin skills za ka zaɓi abin da kake. Ni yanzu na cike mana crypto class, sai nan gurin coupon code. To shi wannan coupon code ɗin shine ya za ka samu coupon code. Shine za ka siya naira 2000. Za mu ajiye muku number WhatsApp ɗin da za ka masa magana zai siyar maka da code ɗin. Idan ka gama cike process ɗin nan, sai ka zo nan kan coupon code ɗin sai ka saka haka. Daman in ka yi masa magana ta WhatsApp zai ajiye maka, sai ka zo ka yi copy ɗinsa daga can sai ka yi pasting a nan. Za ka sa su misali in ka sa, za ka ce I have read and agree, sai ka yi sign up. To dalilin da ya sa ya nuna mun haka saboda ban sa coupon code ba, shine dalili. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai albarka. Kada ku manta ka danna mana alamar subscribe.